M Smart Production. Yar Fulani, yar Fulani, yar Fulani zo, yar Fulani, yar Fulani, yar Fulani, yar Fulani zo, yar Fulani. Zuciya take na ba kyauta dan Allah ka ki alkinta ta dan so a ce ki zamo matata in ke kabar ni sai makabarta daure ki so ni karyin wahalta in ke kabar ni zan jigata kyawun halin ki ya sanya na furta kar da ki ce sai jango yan mata. Kin yi shiru don Allah ki farta zan so a ce ki amsan bukata cuta na keke ce maganinta in na mace kin kai silarta zan iya bada komai ya kare domin a ce gidana ki tare ranar bikin mu in fesa turare ya kuma ki shiga ta amare. Dan dube ni ki mini bayani ko sunan ki ne ma in sani zan aure ki in kai ki birni samin ki guna babban sukuni ko da a ce fa sai na yi shaɗi ko dan zan yi dan na same ki domin a zuci banda ta makarki kisa a ranki na zamo naki. Akwai shirin da zanen gaya ma ko dan birni ko kwaɗan ƙauye ko dan filla ko kuma kaɗo ko mai kuɗi ko kwaɗan sarauta za fa kaɗe bishanu na babba guda dubu na zan so ka gane har san bisa za ka je kiwo in ka dawo sannan a ɗaura. Zimi Top TV. Ku danna mana subscribe. Kana ku danna alamar kararrawa. Wanda za mu dinga sanar da ku da zarar mun tura daɗaɗɗen ayyuka.